Yau firamare ta ƙare mun ci zaɓe. Sadiq iya Marshal. Sadiq iya Marshal ya ci zaɓe. Talakawa al'ummar Bauchi ku zo mu gaida mai son kowa. Sadiq iya Marshal ya ci zaɓe. Talakawa al'ummar Bauchi ku zo mu gaida mai son kowa. Sadiq iya Marshal ya ci zaɓe. Talakawa al'ummar Bauchi ku zo mu gaida mai son kowa. Al-Qudus Assalamu Al-Wahhabu Al-Azizu Al-Ghafur Al-Majibu Al-Muhaimin ka tsare ni masu tsubbu, ka bani dama na baitika ga mai talakawa. Sadiq iya Marshal ya ci zaɓe. Talakawa al'ummar Bauchi ku zo mu gaida mai son kowa. Gado salati gun al'amina Allah, alai sahabbai ka saka su duk a jumla. Ka sa iya Marshal wanda bai da illa, ka yarda mulkin Bauchi ya yoshi don talakawa. Sadiq iya Marshal ya ci zaɓe. Talakawa al'ummar Bauchi ku zo mu gaida mai son kowa. Ramar election rabbi ne ya baka, ka gode Allah bisa gwiwa sai ka duka. Mu ma ba za mu taya ka hannu mu mika. Sadiq iya Marshal namu baka kyamar kowa. Sadiq iya Marshal ya ci zaɓe. Talakawa al'ummar Bauchi ku zo mu gaida mai son kowa. Lokaci tamkar zamani da juyi, ilahu sarki shi zai yi mana sauyi. A baya mun sha ƙunar ruwa na shayi, amma yanzu Allah ya amsa addu'ar talakawa. Sadiq iya Marshal ya ci zaɓe. Talakawa al'ummar Bauchi ku zo mu gaida mai son kowa. Sadiq iya Marshal walla mun yi murna, jama'a ta Bauchi duka kai fa mun ka nuna. Gwamna na Bauchi kujerar ka za ka zauna, babu boka ba safi ka zamo dan baiwa. Sadiq iya